jama'a barkanmu da sake haɗuwa a tashar 3A Tech Hausa. Idan baka yi subscribe ba ina roƙonka da ka danna mana subscribe ka mana liking kai sharing domin bidiyon nan mai matuƙar amfani ne. A cikin wannan sabon series ɗin da zamu fara koyar da yadda ake amfani da Microsoft Word daga matakin farko har izuwa professional level. Idan kai ɗalibi ne, ma'aikaci ko mai son koyon kwamfuta wannan series ɗin naka ne. A yau zamu fara da fahimtar ribbon and command organization wato yadda Microsoft Word ke tsara kayan aiki domin sauƙaƙa rubutu da gyaran karatu. Ba iya shi kaɗai ba, zamu koyar da samfuran yadda ake amfani da Microsoft Word cikin tsari da natsuwa ta hanyar da kowa da kowa zai fahimta, daman burinmu kenan. Wannan bidiyon introduction ne akan koyar da Microsoft Word. Ina roƙonka idan yau ne farkon zuwanka ka danna mana subscribe domin samun sauran bidiyo idan sun zo, ka mana like kai sharing domin sauran 'yan uwa su ma su amfana. Shi liking yana ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin ayyukanmu.